ki bai baccin ba. Ya za a yi bacci baby? Kai ni ya kwanta ba na son kana a wani. To baby ya zan yi? In ban tashi na bi dare na yi. A gaskiya ni ba na son kayan. Kin san menene? Kin san menene? Business din mu da social media ne na al'umma ne. A wannan daren zan haɗa miki duk abin da nake son haɗa miki. In ban tashi na ne ba tsaye da ciki nake. To ni dai baby na son ka kwanta. Ba matsala baby. Kin san menene? Yanzu barki da. Yawwa. Ni yi magana wannan account ɗinmu na Facebook. Daga ya musu a biyo mu a Facebook da Allah. Account ɗinmu? A biyo mu shi. Me shirya na yar guda ɗaya. Yawwa gashi nan mun saka mu kuma hoton account ɗin. Da Allah aje a yi following ɗinmu. Ita kuma tana godiya a gare ku. Uwar gida ran gida sarautar mata sai da ke ji kamar goshinki mama na. Sai da safe ki je ki kwanta da Allah. To ga kayan dai yar guda ɗaya. Yanzu wannan kana ganin me ya kamata a yi mata? Wannan idan aka ja mata bubu. Wannan bubu ma kawai aka ja mata ta ishe ta amma kuma ko da yake mu gade wata ga su ba ai suna da yawa. Wannan tambaye yake. Wannan nawa muka siye ta ne 130 ne ma. Me din? Wannan ba. Wannan din? Me za a yi da ita? Kamar wani guda 150. Okay, yar guda ne za ku dinka a wannan? To ai bari ki ji in gaya miki ko bi da rabi ce ta zo wannan abin 100 har da 30. To wai kai me ruwan mu ba mu muka yi da kuɗin mu ba? Wannan abin za a dinka wannan abun Ai da kuɗin mu muka yi. Ina kai mai gida ba ka da irin waɗannan guntayen da kuke yi a dinka dinka wanda kuke yi wa tsana. Tsaya yar guda ɗayan ka tafi haka. Amma da kuma haka. Yadi ɗaya da rabi ma zai ishe ta a dinka mata. Shi ne abin da na gani. Zai mata a wadace? Zai mata a wadace har da tsaya. To kuma yanzu wannan A to sauran kai nawa da aka raga ba akwai haihuwa ba? Haihuwa da wa za ta haihu? Waye zai haihu? Bai za a haihu? to juya ne kai? Ai ya fi juya inda akan wanda ya rantse da Allah fara yi min da ƙarfi a wannan. Wannan abin zan aura. Ku yanzu tsaya. Abin da ya kawo mu ɗinki muka kawo. Yanzu wannan ne Wai ku tsaya. Wai in an yi ɗinkin an sa shi a ciki. Wannan ai na wedding gown. Wai ba da a yi kyau ake Ya sa ba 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 fito da fabric. Ai a fito da fabric ne wanda za a sa event. akwai sauran shaddodin mu. Ai yayi kokari. Kaga wannan tsaya kai. wannan 1000 Wannan abin da kuka kuka siyo. An fara da action. An ba ɗan guda ne ai dole mu baje amarya. Wannan kuɗi ne kuka je ko kashi. Ai in ce sadaka ce kuka yi ko? To wannan Saboda kai muka yi. saboda ni In dai akan yar guda ne mu ba abin da ba za mu kashe ba. In dai akan to ita wannan ba wannan take bukata ba. Sojiri za a yi mata na kashushuwa a kai ta ci tana tafi. Wannan abin a ɗauke ta zauna kusa da ni kai da shi. Wai yanzu me? To wai idan ka bace nan a yi aure da ake yi idan tashi ba za a yi. Malam ba ruwanka ba dai kuɗin ka bane ko? Ai dai kuɗin mu ne ko? Ba tare da ke muka je ba? Ke ina jinsi yake? Ina jinsi? ya auna ki. Wadata. Ya ai ka samu me gabbai ma da yawa. Na gode. Da ni za a yi wa gaban kasa? Wannan rusa tattalin arzikin kasa ne. Tsaya. Auna ta. Shi ke nan. Kai ai da gaba ɗaya ka sun bace mata ugu ba abin da imin zafi da wannan Ba abu. ruwanka. Ai dai ba kuɗin ka bane. Wannan ta yi wa matar ƙarin je matar Tinubu ta yi ta tsinke min ma tana tsinka bani suna ƙara sauƙi. Wai wannan abin da amarya tsaya. Tsoronsa kike ji ne? Au ba ki tsoro na. To ya zan tsoron ka miji na zan tsoro. na